أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك أن أقتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. yawan musulmi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yi ma Allah godiya, sarki mai kowa mai komai wanda ya sare haduwanmu a yau a cikin wannan lokaci a karkashin ta'alilin ayoyin alkur'ani mai girma. Yau Ramadan muna da kwana na 5 kenan, watan April kuma shi ma yana da kwana na 6. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yassare mana yadda muka ga farkon shi lafiya zuwa yau. Allah ya nuna mana karshe lafiya, ya ba mu iko mu azumci watan Ramadan kamar yadda shi Allah madaukakin sarki yake so. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yassare lamarin mu duka baki daya albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tambayoyi sun taru kuma mun doki lokaci, kullum muna son mu yi magana kadan ciki amma kamin na farga lokaci ya riga ya kwashe. Wannan na gan yana da muhimmanci kuma ya kamata mu ansa shi cikin wannan hali. Za mu rika bijirar da su kadan kadan insha Allah ta'ala. Na rubuta su amma to na manta ina na ajiye su. Ɗaya daga ciki dai shine tunawa da wani ya yi tambaya game da cewa mutum ne ya doki azumi tun kamin watan Ramadan ya saya. Wai yana tambaya yana da lada kuma azumin shi ya yi. To wannan tambaya yana bukatan tambaya. Tambayan da ke ciki shine azumin nan da ya doki azumin nafilan watan Shabani ne. Idan ya doki azumin nafilan watan Shabani babu laifi, ko da ya hada su da watan Ramadan to bai yi laifi ba, amma ba a so ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abinda ya yi umarni, la tuqaddimu Ramadana bi sawmi yawmin aw yawmaini. Kada ku yi azumi kamin azumin Ramadan ya kama kwana daya ko biyu. Bi ma'ana duk mutumin da ke yawan yin azumin nafila ko da a Shabani zai yi azumi kwanaki da yawa, idan an ce Sha'abani ya kusa karshe sauran kwana daya ko biyu ya mutu, to sunna ne ya ajiye azumi. In ya so ya yi kirgada don ganin watan Ramadan. Idan ya yi kirgada don ganin wata, Allah ya sa aka gani, sai ya kulla niyya in ya so ya yi azumin watan Ramadan. Wannan shine abin da ya fi dacewa. To amma da za mu kaddara mutum ya yi haka ko kuma yana yin haka, ko ala sabilin misali a ce azumi ya zama ranar Juma'a, kai kuma ka saba Alhamis kana yin azumi, sai kai azumi, to wannan duka babu laifi insha Allah ta'ala. To amma da za a kaddara mutum ne ya doki azumi watan Ramadana tun watan bai saya ba, to abinda za mu gaya mishi, idan watan ya saya kuma ya ci gaba, kada ya yarda ya ajiye har sai watan ya kare. In ya doki azumi tun ayyamu shakki, bai isan mishi da Ramadana ba. In ya doki tun Ramadana bai kai ba, ba zai isan mishi Ramadana ba, saboda watan da aka wajabta mu yi azumi shine watan Ramadana. Idan wata bai saya ba, to ba a daukan niyyan azumin watan Ramadan sai an samu tabbacin sayuwan wata. Saboda shi fuqaha duka sun yi ittifaki cewa wanda ya yi azumi ayyamu shakki yana tare da shakkun cewa an gani ko ba gani ba, to ko da an gani wannan rana shi bai da azumin shi na Ramadana,
kuma ba zai ci abinci ba in an gama ramadana kuma a wannan shekara sai ya rama daya. Idan Allah ya kaddara ramadana ya zama kwana 30, to in an kare ya rama daya, shi nashi ya zama 29 ko da ya yi 30, saboda nashi na farko ayyamu shakki ne. in ramadana kuma ya kaddara ya zama 29 ko ya yi 29 zai rama daya, domin na farkon ayyamu shakki ne. To amma mutumin da ya san watan bai kama ba, ya tabbatar da cewa ramadana bai shiga ba, ya kuma dauki niyya da sunan wai zai yi ramadan, to wannan ya yi riga malin masallaci, kamar wanda ya sallah ne lokaci bai kai ba. Wanda ya sallah lokaci bai kai ba bai yi sallah ba. Mutum ba za ka tashi karfe 10 na safe ka yi sallan azahar ba, in kai haka bai yi ba. A lokacin da muke ga yanzu rana bai fadi ba, mutum ba zai sallan magaruba ba. Shi addini taukifiyan ne, ya zama dole kowa ya saya inda aka sai da shi. Wannan shine abin da za mu faɗi dangane da wannan jawabi, kuma ba za mu yi sawaita shi ba. Insha Allah ta'ala gobe kuma za mu sake dauko wata sabon matsala daban. Mafi yawancin tambayoyin abu ne da ya shafi harkan gado. To al'amarin da sun yawa yanzu, to Allah ya iya mana, kuma ubangijin Allah ya tausaya mana. Za mu koma cikin ta'lilin ayoyinmu kamar yadda muka karanta a jiya. Allah ya yassare mun karanta tun fadin Allah, wazkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlisan wa kana rasulan nabiyya. Innahu kana mukhlisan wa kana rasulan nabiyya, da fatayin lam ko da kasra. Mun riga mun gane jawabi a ciki. Ubangiji ya ce wa nadainahu min janibi turi al-ayman wa karramnahu najiya. Sa'an nan mun kira annabi Musa alaihi salatu wassalam a gefen dusin turi sina, ta ɓangaren daman annabi Musa alaihi salatu wassalam, a inda ya hango wuta inda wata icce take saye, saboda ayoyin za su zo su yi bayani. Akwai wanda ya ce mina shajarati, akwai wanda ya ambaci turi kurun, sa'an nan akwai wanda ya ce izraha naran فقال لآلهم كسوا إني آنست نارا فلما آتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاعلن عليك إنك بالوادي المقدس طوى. وإنسو آيوين سن بيان إن دوسين سن كراشي، وإنسو آيوين سن أنبشي إتشي، وإنسو آيوين كما سن شي كوي ديزو وينغتا. to wannan duka za a sawwara maka ayoyin ne gaba daya, ka gane idan ka tattaro su a inda dusin yake. A nan kusa da dutse akwai wata icce saye, sa'an nan a kusa da wurin ne haske ya bayyana mishi, ya gani daga nisa wanda ya zaci wuta ne. Sai da ya kai wurin, sa'an nan ya ji kira daga Allah madaukakin sarki cewa ni ne ubangijinka. To shine nadainahu min janibi turil aymani, sannan wa karrabnahu najiya, muka kusantar da shi a gare mu. A jiya mu yi magana bisa kan wannan kusanci, cewa kusanci nauyi guda biyu ne. Akwai qurbul makani, sa'annan akwai qurbu almanzila. Kusanci na wuri, inda ya zo nan ya zo daidai kusa da inda Allah madaukakin sarki yake bukatan ya sadu da shi a wannan wuri. Akwai kusanci mun kusantar da shi gare mu, muka bashi matsayi, yadda bawa zai yi kokari ya yi ibada, ya yi nafilfili har ya samu kusanci ga Allah. Don haka ana kiran ayyuka na ibada da sunan alkurbu, kusanci ga Allah madaukakin sarki. Daga shi ma ne ake kiran yankan layya, daga ake ce da shi kurban. Wanda ya yi kurbani bi ma'ana ya nemi samun kusanci ga Allah. Dangin ibada ne za ka yi, hal Allah ya daga darajanka ya zamo kana daga cikin makusantansa. Ba wannan kusanci bai zamo wani bigire ne za ka je ya zama kayi kusa ba. Allah madaukin sarki shi ne masani. Jiya mun faɗi waɗannan maganganu, sa'an nan kuma muka faɗi dalilai a ayoyi na alkur'ani mai girma, waɗanda idan ai maganan alkurbu abinda suke ba da ishara da kuma ma'anoni da suke dauke da shi. Allah shi ne masani. Sannan ubangiji ya cika ayan da cewa ukarrabnahu najiya. A jiya muna maganan kalmar najiya, lokaci ya yi mana hali irin nashi, sai muka cika sauran ayan gaba daya. Za mu yi don ta'alili kadan, ya so mu shiga
kisan da ke gaba insha Allahu ta'ala. Mun fada a jiya muna cewa kalmar najiya shine an gana da shi, magana da aka yi da shi cikin asiri. Wannan shi ya fi dacewa da siyakin aya, domin siyakin aya ya ce mun kira shi a kusa da dutsen turi sina, a gefensa na dama muka kusantar da shi gare mu. Abdullahi ibn Abbas ya ce halma ya kai yana jin karan alkalami waɗanda suke rubuta attaura. Sa'an nan najiyan bi ma'ana muka yi zance da shi na asiri. Mun faɗi kalmar najiyan jiya, muna cewa akwai naja yunji najiyan, wannan shine zancen asiri da kake ganawa. Muka faɗi ayoyi na alkur'ani mai girma waɗanda suke ishara zuwa ga wannan ma'ana. Daga cikin fadin Allah madaukakin sarki da yake cewa la khaira fi kasirin, Allah ya ce min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Kaga kalmar najwa anan shine ganawa. Ubangiji yana cewa alam ya'lamu anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahum wa anna Allah allamul ghuyub. Wayannan mutane wai ba su sani ba cewa Allah madaukakin sarki ya san sirrahum asirinsu wa najwahum da gana wanda suke yi a tsakaninsu. Sai yasa najiyan kalma ce ta ganawa. A wani wuri alkur'ani yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza najaytumur rasula idza najaytum, idan kun samu ganawa da annabi sallallahu alaihi wasallam, ko in kun nufi saduwa ku gana da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, fakallimu bayna yaday najwakum. Halwa yau kalmar naja sadaka zalikum khairul lakum. Qur'ani yana cewa alam tara ila allazina nuhu anin najwa summa ya'uduna lima nuhu anhum wa yatanajawna. Halwa yau kalmar najwa bil ismi wal udwani wa ma'siyati rasuli wa tanajaw kaji bil birri wat taqwa wattaqullah. Wannan shine abin da yafi dacewa da siyakin aya a cikin wannan wuri. Amma Imam Faruddin Razi ka adatihi ya nakalo kauli guda biyu cewa karrabnahu mun kusantar da shi, yace najiyan shine kuma mun sayar da shi ga barin makiya. Kalmar najiyan shi ya fassara shi da cewa daga naja yunji najatan, ya tsira ga barin sharrin makiya. Ya ce alkur'ani ya yi ishara zuwa ga wannan a fadin Allah madaukakin sarki inda yake cewa wa iznajjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Allah ya ce iznajjaynakum, yayin da muka tsiratar da ku. Shi ma daga kalmar najayunji, amma wannan sai zama najatan. Sa'an nan wani wuri Allah yana cewa wa najjaynahu wa alahu min al-karbin azim, mun tsirar da shi da iyalin shi gabanin sananin bakin ciki daga naja. Akwai inda Allah madaukakin sarki ya fito karara ya ce ya tsirar da annabi Musa wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in. Saboda wayannan ayoyi da aka yi amfani da kalmar najwa, ana nufin cewa serarwa gabarin sharrin makiya. Wayansu malamai suka ce karrabnahu mun kusantar da shi gare mu, najiyan kuma muna masu samakar da shi gabarin sharrin makiya. Da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce wannan fassara shi a haka bai dacewa da siyaki, saboda idan muka lura annabi Musa alaihi salatu wassalam bai afka cikin hallaka rigima tsakanin shi da fir'auna hal ya gudu ya tsira ba, sai bayan dawowar shi daga madiyana Allah ya bashi annabci ya tafi wurin fir'auna. A lokacin da ya je wa'azi fir'auna ya yi taurin kai, ya nuna samin kai da kinji, daga nan ne rigima ya shiga tsakani. Sannan Musa alaihi salatu wassalam ya rabu da shi ya bar gari, suka nemi hallaka shi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam Allah ya tsirar da shi.
shi yasa ayoyin najjaynakum da wa anjayna Musa wa man ma'ahu suna magana ne lokacin da Musa ya rabu da Fir'auna, amma wannan lokacin da ake magana na dainahu min janibin turi bai ma kai wurin Fir'auna ba tukun, balle a fara magana, balle ya gudu ya sira. Wa'ancan masu wancan ra'ayi suka ce ai kamin ya je Madiyana akwai rigima da ya shiga tsakani, wanda ayar suratul qasas ya ba mu labari, walamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzil muhsinin wa dakhala al madinata ala hini ghaflatin min aliha fawajada fiha rajulayn yaqtatilani hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwihi fastaghasahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi فوقظه موسى فقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين قال ربي إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. هل zuwa inda Allah madaukakin sarki yana gaya mana cewa ya wayi gari ya zo ya je raba fada ya kashe wani, daga nan aka samu labarin cewa shine wanda ya kashe, aka nemi a bi shi ma a rama kisa bisa kanshi. waje a rajulun min aksal madinati yas'a qala ya musa innal mala'a yatamiruna bika liyaqtuluk fakhruj inni laka minan nasihin fakharaja minha kha'isan yatarakkab qala rabbi najjini min alqawmi zalimin. lokacin da aka bi shi ana neman a kashe shi don ya kashe wani, da aka zo aka sanar da shi an yi maka tanadi ana zuwa ana neman hallakanka, to lokacin annabi Musa ya fita a guje sai yana ta addu'a rabbi najjini min alqawmi zalimin, Allah ka tsirar da ni ga barin waɗannan mutane azzalimai. to shine najiya mun tsirar da shi ga barin waɗannan mutane. ala hayyi hal, tafsirin da muka fada na farko cewa najiyan shine ganawa, don an kira shi an kusantar da shi. al'ada ne idan mutum kana son ka yi magana da shi na asiri yanda wani ba zai ji ba, bai yiwa yana zaune nisa kana maganar da karfi kuma ka ce ba ka son kowa ya ji, wannan ba zai yiwu ba. in kana son ka yi da shi yanda wani ba zai ji ba, to ya kamata ka bari ya zo kusa ne, ya so ka asirta maganar a cikin kunne shi. wannan shine tashbihin da ke cikin wannan aya wa karrabnahu najiya. sa'an nan cikon baiwa da aka yi mishi na biyar a cikin wannan kisa, wa wahabna lahu min rahmatina akhahu haruna nabiya. abdullahi ibn abbas yana cewa kana harunu alaihi salam akbaru min musa alaihi salatu wassalam. annabi haruna alaihi salatu wassalam shine babba a wurin shekaru akan annabi musa alaihi salatu wassalam, amma ga qur'ani yana cewa wahabna lahu mun bashi. wato wannan bayarwa shine karban addu'a da ya roka yayin da ya roki Allah madaukakin sarki ya ce waj'alni waziran min ahli haruna akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kai nusabbi'aka kasira wa nazkuraka kasira innaka kunta bina basira. Allah ya ce kad utita su'ulaka ya Musa, sannan kuma ya kara mishi ma wa'ansu ni'imomin da aka yi mishi ma bai sani ba. wala kad mananna alayka marratan ukhra iz awhayna ila ummika ma yuha, zuwa ga karshen wa'annan ayoyi da fadin Allah da yace sana shuddu adudaka bi ahika wa naj'alu lakuma sultana. shi yasa wannan baiwa da aka ba Musa na Haruna shine karban addu'an shi na dangana ma annabi Haruna, aka ba shi annabci ba wai sha'asiyyan shi ko kuma yankuwantaka ba, kamar yadda da yawa daga cikin malaman tafsiri suka fada. shi kuma annabi Haruna alaihi salatu wassalam yana da matsayi musamman a cikin kisan da zai zo na suratul taha da yake gabanmu, don haka kisan shi za mu dakatar. in mun shiga labarin annabi Musa alaihi salatu wassalam, daga nan za mu ci gaba da sauran abin da yake gaba dangane da rayuwar annabi Haruna alaihi salatu wassalam. a yau za mu tashi bisa kan fadin Allah madaukakin sarki da yake cewa wazkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wahdi wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru alahu bis salati waz zakah wa kana inda rabbih mardiya. uzkur ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka ambaci kissan
isma'ila annabi isma'ila alaihi salatu wassalam innahu kana sadiqal wahdi ka sani cewa shi isma'il ya kasance mutum ne mai gaskiyan cika alkawari wa kana rasulan sannan manzo ne nabiya annabi ne kuma daga cikin annabawan Allah madaukaki sarki wa kana ya'muru ahlahu bis sala ya kasance yana ba da umarni ga iyalansa da su kula da sallah wazzaka da kuma ba da haƙƙin Allah a cikin dukiyansu ko kuma daga sadakoki wajibi irin na zamaninsu ko daga sankaka kamar yadda zai zo a cikin tawilin malamai masu tawili wa kana inda rabbihi mardiya kuma ya kasance yaddadde ne abin yadda abun ubangijin shi Allah madaukakin sarki imamu Qurtubi a cikin tafsirinsa yayin da ya zo fassara wa'annan ayoyi ya ce cikin wa'annan aya guda biyu wa'anda aka karanta mana kissan annabi Isma'ila alaihi salatu wassalam akwai matsaloli daidaya har guda 6 ya ce na farko shine fadin Allah madaukakin sarki da ya ce wazkur fil kitabi Isma'il ka karanta a cikin littafin da Allah ya saukar maka kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine alqur'ani kamar yadda muka nanata a cikin sauran wazkur fil kitabi Ibrahim wazkur fil kitabi Musa wannan ma wazkur fil kitabi Isma'il yace ukhtulifa an yi sabani fihi a cikin kasancewan wani Isma'il ake nufi domin annabi Isma'il an yi guda biyu an yi annabawa guda biyu kowane daya daga cikinsu ana ce da shi Isma'il ya ce na farko shine Isma'il ibnu Hizkil sunan uban shi kenan ba Isma'il dan annabi Ibrahim ba ya ce ba asahullahu ila qaumihi fasalahu jildata ra'sihi Allah madaukakin sarki ya aiki wannan Isma'il ibnu Hizkil zuwa ga al'umman da aka haife shi a ciki da ya je musu da sakon Allah madaukakin sarki fede gashin kanshi suka yi fahayyarahu Allah ta'ala fi ma sha'a min azabihim sai ubangiji ya bashi zabi wani irin nauyin azaba kake so a yi ma waɗannan mutane saboda irin abin da suka yi maka yace fastasfahu waradiya bisa wabi sai ya nemi sauki abun Allah madaukakin sarki ma al'umman shi ya kuma karbi yadda da Allah zai bashi na ladan aikin da Allah ya sa shi ya je yayi amma me za yi ma al'ummar wa fawwada amrahum ilayhi fi afwihi wa uqubatihi yace su dai abinda Allah za ka yi musu lamari ya koma wurinka in kana so ka yi musu rangwami in ka ga dama ka yi musu azaba amma wai don ni abinda suka yi mini ya sa in zabura da bacin rai da haushi ya ce a yi musu irin azaba nauyi iri kaza a Allah ni ba hannuna ciki ubangiji ni a kare ni ga barin wannan ladan da za ka bani cikin aikin da ka sa ni wannan ya ishe ni shine ma'anan fadin wa kana inda rabbihi mardiya wannan shine abinda Imam Qurtubi ya nakalo amma sai ya ce wal jamhur mafi yawancin malaman tafsiri ko kuma ma mu ce al-muhaqqiquna kai kusan ma mu ce dukkan wani malamin tafsiri ko da ma ya nakalo wancan kissa cewa Isma'il wancan ne to ya sake maimaita hakikanin wanda ake nufi a nan ala annahu cewa wannan Isma'il da ake magana a kai shine Isma'ilu Zabihu Abul Arab ibn Ibrahim shine annabi Isma'il wanda aka yi nufin a yanka shi wanda mun faɗi kissan tsakanin shi da baban shi a wannan shekara ko da yake akwai sabani wane ne aka nufi yankawa a wurin malamai akwai wanda suke ganin wanda aka ce a yanka shi ne Ishaq amma magana da ya fi inganci wanda aka nufi yankan shi shine annabi Isma'il alaihi salatu wassalam domin inda aka yi yankan ma ai a Makka ne alhalin wayanga su suna Sham shi kuma Isma'il da Hajaru su ne wayanda aka ajiye a garin Makka malamai na da sabani akwai wata hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda hadisin asar ne hadisi ne maktu'i to saboda shi baya da inganci ta hanyar sanadi zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam
wanda annabi yana cewa ana ibnu zabi'ai, ni da ne da na mutane guda biyu da aka yi nufin a yanka su. Baban annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da uban shi ya yi bakance cewa in ya samu 'ya'yan maza 10 ya yanka guda, da lokaci ya kai har suka shiga 10 kuwa aka sake ta da shi aka tuna mishi da ya yi ƙuri'a tsakanin 'ya'yan shi sai sunan baban annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita. Daga ƙarshe aka fanshi uban annabi sallallahu alaihi wasallam da raƙumma 100. Haka kuma Isma'il alaihi salatu wasalam da Ibrahim ya tashi yanka, shi ya je ya yanka, Allah ya fanshe shi da rago daga aljanna. To idan wannan hadisi da ya tabbata daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to azzabi wanda aka yi nufin yanka a cikin annabawa bai zai zama kowa ba shi Isma'il, saboda shine kakan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba annabi Ishaq ba. A nan ya ce maganan cewa annabi Isma'il alaihi salatu wasalam shine zabi kuma shine abul arab dan annabi Ibrahim, kuma maganan shi ake yi a wannan aya huwal azharu, shine maganan da ya fi dacewa. Ya ce wa kan hassahu Allah ta'ala bi sidikil wa'adi, Allah madaukakin sarki ya yi ma annabawa kilari daban-daban a cikin wa'annan sura, amma yayin da ya kai kan annabi Isma'il alaihi salatu wassalam sai ya kebe shi da wata sifa daban, tare da cewa wannan sifa yana tare da dukkanin annabawa, domin kishiyar wannan sifa munafunci ne. Babu wani ba annabi ya face haka yake, to amma kowa da irin nashi title, kamar yadda aka yi ma Musa title innahu kana mukhlisan wa kana rasulan nabiyya, mun karanta shi da kasara mai ikhlasi kamar yadda muka maimaita. To shi kuma Isma'il kana sadiqal wahdi, ya kasance mai gaskiyan cika alkawali ne. Malam ya ce wa in kana mawjudan fi gairihi min al-anbiya'i, ko da yake cika alkawali sifa ne da yake cike da sauran jama'a kuma daga sauran annabawa. Ya ce Allah ya kebe Isma'il ne tashrifan lahu wa ikraman, yayi ne don ya girmama shi, ya nuna matsayin darajar shi a ciki, kamar yadda yakan yi ma annabi Ibrahim lakabi innahu hawwahun halim, innahu halimun munib. Haka Allah yakan zabi wani annabi ya bashi wata sifa abin yabawa domin sananin gaskiyan shi a ciki. Ya ce wasiddiq li'annahu mash'urun almutawasifu min hisanihi, saboda annabi Isma'il alaihi salatu wassalam ya shahara da sunan shi da alamar shi da sifan shi da dukkan nauyin shi. Kowa in kana son a gane shi sarari ka ce wannan iya maka alkawali bai sha ba, wannan kawai ya ishe ka nuna ma kowa gashi. Imam Faruddin Razihi da ya zo kan wannan aya sai ya ce alkissatul khamisatu, wannan kissa ita ce kissa ta 5 a cikin wannan sura. Ya ce ka sani Allah madaukakin sarki ya kebe annabi Isma'il alaihi salatu wassalam da wa'ansu sifofi, ya ambata shi wa'anda ba ambata ma wa'ansu ba, sabani annabi Isma'il alaihi salatu wassalam. Ya ce gaskiyan alkawari, ya ce fasidikul wa'di ma'amudun wa huwa min hulkin nabiyyin wal mursalin. Cika alkawari abu ne da yake abin yabawa, abin yi wa kilari da wanda ya sifantu da shi, kuma yana daga cikin tabi'o'in dukkanin annabawa da manzannai. Sai ya ce wadidduhu huwal khuluful mazmum, kishiyan cika alkawari kuwa shine saba alkawari, wannan kuma abu ne abin zarge. Ya ce wa zalika min ahlakil fasikin wal munafiki, saba alkawari yana daga cikin tabi'an fasikai, yana daga cikin tabi'an munafikai. Ibn Kasir shi kuwa yayin da ya zo kan wannan aya sai ya maimaita irin wa'annan maganganu da wa'annan magabata suka fada, yana cewa fasidkul wadi min sifatil hamida kama anna khulfahu min sifatil zamima. Cika alkawali na daga cikin sifofin abin yabawa, kamar yadda saba alkawali na daga cikin sifofi abin zarge. Sai ya istishhadi da ayan Allah da ya ce ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maktan inda Allah an taqulu ma la taf'alun.
ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah imani na gaskiya don me kuke fadin abin da ba ku aikatawa don duk wanda zai alkawali ya ce yayi wani abu ne idan bai cika ba kuwa to abin da ya fadin bai aikata ba to wannan kuma sifa ce mummuna ya ce wa kala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayatul munafiki salasun annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaman munafiki guda 7 ne idan haddasa kazaba idan ya yi zance sai ya yi karya in ka ga mutum cikin zance shi ya fara karya yake to alama ce ta munafunci sun sa wa iza wa'ada akhlafa in kuma yayi alkawali sai ya saba wa iza tumina khana in kuma aka amince mishi aka sa amana hannun shi sai ya ha'inci wanda ya cika waɗannan sifofi guda 3 to me shi ya zama munafiki halis wanda ke da daya cikin waɗannan sifa yana da dangi daya a cikin nauyin sifofin munafunci Allah ya kiyaye yace walamma kanat hadhihi sifatul munafiqina kanat talabbusu bi diddiha min sifatil mu'minin yayin da karya da saba alkawali da cin amana ya zama shine sifan munafukai to kishiyan wa'annan shine sifan mu'minai shine fadin gaskiya da cika alkawali da kuma kiyaye amana in ka samu mutum yana fadin gaskiya ka same shi yayi alkawali yana cikawa ka same shi kuma yana bada amana to ka tabbatar da imani ga wannan mutum kar kai kwakwato a cikin imani shi wannan shine abin da ya shara yace wali haza asnallahu ala abdihi wa rasulihi isma'il bisilkil amana saboda haka Allah madaukakin sarki yayi kilari ya yaba ya ambaci dan bawan shi annabi isma'ila alaihi salatu wassalam da cewa mai gaskiyan cika alkawari ne yace bisa kan wannan annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam kana sadiqal wa'di aidan manzo Allah in ya alkawari cika yake babu tambaba yace la ya'idu ahadan shay'an illa waffalahu bihi manzo Allah bai taba yi ma wani alkawalin wani abu ba face ya cika wannan alkawali kuma manzo Allah in kai alkawali ka cika yana yaba maka bisa kan idon mutane wata rana surukin shi ya yi alkawali ya cika ya kuma fadi magana aka tabbatar da gaskiyar magana wannan suruki da ake ce da shi Abi'as ibn Rabi'a mijin Zainab kenan yar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah yana gaya wa mutane yana taba bayan shi yana shashafawa ya ce faƙad haddasani fasadakani ya bani labari kuma abin da ya faɗi mini duka gaskiya ne wa wa'adani fa waffa kuma yayi min alkawali ya cika to manzo Allah yana yabon mutum idan ya zama yana da irin wannan sifa yayin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rasu sai dina abubakar ya zo ya zama shine khalifa sai ya ce duk wanda annabi ya yi mai alkawali ya zo ya gaya mini in cika mishi duk wanda yake bin annabi bashi ya zo ya gaya mini in biya sai jabir ibn abdullahi sai ya tashi sai ya ce ma sayyidina abubakar radiyallahu ta'ala anhu cewa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya min alkawali cewa da Allah zai kaddara idan sojoji suka tafi yaki suka kawo ganima an ka zo da arzikin garin Bahrain da na baka haka ya gwada hannun shi wato kuma arziki a lokacin zinariya ne ana nan kuwa sai Allah ya bada nasara ana zamanin sayyidina Abubakar sai ga arziki kuwa daga garin Bahrain Allah ya ba sojojin musulmi nasara sun zo da shi ganima sai ya ce ina Jabir ya ce zo ga alkawalin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zan cika maka ya ce dibi in gani sai ya dibi ya ce diba na farko kenan sai ya ajiye gefe zai kara ya ce a dakata ya ce so uku manzo Allah ya ce ni ce ka dakata wanda ka dibin kidaya nawa ne da ya kidaya dinari 500 sai ya ce to ku kara mai 500 kuma kara kuma 500 har irin shi so uku wai tun da manzo Allah ya ce haka to hakan ka na farko ka samu 500 ko to a kara mai 500 a kuma kara 500 ya zama 1500 wannan shine sifofin waɗannan bayan Allah da suka zamna da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
a cikin cika alkawali har suna cikawa ma bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan akwai ma cika ma annabi alkawalin da ya yi, kuma shi ma Abubakar ya yi alkawalin da ya cika, don ya ce wanda annabi ke da alkawali da shi ya zo ya gaya mini, in ya zo zan yi mishi. Mun lura da abin ya tabbata kuma bai yi mai ba, bai yi tambaba ba, ya cika. Ai dole ya zama siddiki a gun Allah madaukakin sarki. Imam Faruddin Razihi da ya fara tattaro sifofi wayanda Allah madaukakin sarki ya yi bayani na nuna darajar annabi Ismaila alaihi salatu wassalam da irin kokarin shi a wurin cika alkawali, sai ya kawo kissa cewa wata rana ya yi ma wani alkawali, ko wani ya ce mishi jirani nan, sai ya ce mai ina zuwa. Sai da annabi Ismaila ya kwana uku a wurin yana zaune yana jira shi. Wani ruwaya an ce wurin ya koma ya gina gida sai da ya shekara, shi kuma mutum ya manta ya yi gaba. Karshe an ce wurin ya koma ya gina gida, yana kwana wurin, yana ibada wurin, sababin komai ya yi alkawali cewa zan jira ka, magana ya kare. Malam irin wa'annan al'amari sai Allah ko ba haka nan ba. Yanzu ya za ka kare da mutane? Addini annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da irin wa'annan ababa da yawa ba iyaka. Hal annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abdullahi ibn Abbasin ya rawaito ruwaya da kuma ruwayoyi da suka zo ta hanya ingantattu, manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana ya yi ciniki da wani samari, sai ya ce da shi jirani ina zuwa in kawo maka sauran kudin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saura jiya shi kwana uku, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana wuri, shi kuma da ya tafi ya manta. Sai da ya zo zai wuce, manzo Allah ya ce ya fata, kai bawan Allah, ai ka gani yadda ne. Ya ce subhanallah, ai na manta. To amma annabi bai bar wannan wurin ba sai da ya kwana uku, tunda ya ce zai jira. To wannan shine sifofi da ake bukata mu koya a wurin bayyana a aikace wani alkawali ne Ismail ya yi kuma ya cika. Mun lura da kyau, yanzu an ce yana cikin alkawali ko ba haka ba, ya zo cikin kisa wani ya ce ya jira shi, to amma a aikace a nassi alkur'ani wani alkawali ne annabi Ismaila alaihi salatu wassalam ya yi ya cika. To a wurin nan ne malamai suka ce shine yayin da uban shi ya ce mishi inni ara fil manami anni azba'uka fanzur ma za tara, kala ya abati if'al ma tumar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Baba ya ce na gani cikin mafarki ana bani umarni in yanka ka. Ya ce baba abin da aka baka umarni kai kayanka, in Allah ya yarda lokaci ya kai ni ma zan yi hankuri, da lokaci kuma ya kai sai ya yi hankuri. Kaga ya ba baba dama cewa baba ya yi ko ai alkawali ne zai yi hankuri, da tamu ya kai kuma bai gudu ba ya koyi hankuri. To lalle wannan shine girman cika alkawali, mutum ya cika alkawali da cewa zai ba da ran shi, lokacin kuma ya kai ya yadda ya mika ran kuwa a bayar saboda Allah, wannan ya kai girma a cikin cika alkawali. An rawaito ruwaya anna Isa alaihi salatu wassalam, cewa annabi Isa alaihi salatu wassalam wani mutum ya ce da shi intazarni hatta atika, ka jira ni nan hal in zo. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ce da shi na'am, wanta lakar rajulu, shi ne mutumin ya tafi wanda siyar mi'ad ya manta da alkawali, fa ja'a li hajatin ila zalikal makan, har zuwa wayansu lokaci mai tsawo ko kwanaki ya zo bisa kan wani bukata. Fa iza Isa alaihi salatu wassalam hunaka lil mi'ad, ya tadda annabi Isa alaihi salatu wassalam a wannan wuri kamar yadda ya alkawali. Wannan duka ishara ce cewa sifa ne na annabawa alaihi salatu wassalam. Imamu Sha'abi an tambaye shi, mutum ne ya yi alkawali cewa jirani, shi ka ce to har kwana nawa za ka iya saura sayan wurin wanda zai zama ka cika alkawali baka saba ba. Fakala in wa'adahu naharan fa kullu naharin wa in wa'adahu laylan fa kullu laylin. Yace jirani, yace to insha Allah yau na jira ka, to tun da safe ya halmarance, in marance ya kai bai zo ba kana da dama ka tafi, kai ba annabawa ba ne.
ka ce in kuma dare ne ka ce shi kenan ina jiran ka daren ga to wannan kuma ka jira shi har da safe har gari ya waye in gari ya waye bai zo ba to lokacin kana da dama ka yi tafiyarka. Amma Malik Ibrahim ibn Zaidin yayin da aka tambaye shi cewa in kai ma mutum alkawali cewa jirani za ka jira shi har zuwa wani lokaci, ya ce har zuwa lokacin da wata sallah za ta shigo. Misali a yi sallan azafar ka ce jirani shi ce to ina jiranka to bai zo ba har lasar bayan lasar kai ka tafiya. Mun lura da kyau wayannan ijtihadi ne suke yi domin su san sauke wa mutane. yace wa min hadha babi qawluhu sallallahu alaihi wasallam al-idatu daynun. A cikin wannan babi ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fada cikin hadisi yace alkawali bashi ne. yace fali zalika kulna ijabul wafahi bihi hasanun ma'al muru'ati. Saboda haka muke cewa in mutum ya alkawalin jirani to ka saya ka jira shi ya zama wajibi, tare da wannan kuma yana kara wa mutum mutunci. Jirani ina zuwa sai tafiya shi baka, wallahi in ya zama halin mai shi gobe in aka zo aka iske kawa kake jira a wane kai da wannan tafiyan ka yanzu ma yana wani sha'ani shi, ko ba haka yake faruwa ba? To wallahi na rasa muku da Allah, duk mutumin da ya yarda aka fara sifa shi da irin wannan sifa cewa in ya ce jira ka ba zai zo ba zai tafiya shi ko ba zai jira ka ba, aka fara siffata shi da irin wannan sifa kuka da kanshi, ya samu babban bangare wanted cikin nauyin munafunci, kuma imanin shi wanted ya zo, wanda yanzu mun mai da shi kaman ba komin nan ba. Ya kai daga bayan sallar magaruba na zo to kai ma a cikin zuciyarka ka san ya dai fadi ne ba zai zo ba. To tun da wanga ya zama sifan shi har koda ya ce maka ya zo zuciyanka ma na gaya maka ba zai zo ba, to ya kuka da kanshi. Mai shi ya shiga cikin wani hali, kar mutum ya yarda da irin wannan malam ba za ka zo ba kaka zo, ba ka da lokaci ce ban da lokaci, amma ka yi ma mutane alkawari kuma ka san ba za ka ba kuma ka san ba za ka yi ba, wannan akwai hasari kwarai ma al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi a hankalce cika alkawali abin yabo ne, saba alkawali abin zarge ne a cikin kowane al'umma duka baki daya. Sa'an nan daga cikin kirari da aka yi wa annabi Isma'ila alaihi salatu wassalam, Allah ya ce ne kana sadiqal wadi wa kana rasula, kuma manzo ne. In ji Imam Bagawi wai al'umman da aka haifi annabi Isma'il a cikinsu su ne Jurhum, sunan kabila kenan. Su wayannan kabila Jurhum su ne asalin Larabawa. Annabi Isma'il da annabi Ibrahim ne, annabi Ibrahim da Siriya ne, amma ya zo bar Isma'il a Makka shi da Hajaru inda ba kowa. Allah ya bubbugo musu da ruwan Zamzam, albarkacin samun ruwa wurin masu zuwa suna wucewa, da wurin ba ruwa shi sa ba su sayawa, amma yanzu da suka zo suka samu ruwa suna yin zango wurin su futa su yi abin da za su yi, su sha su dibi kuma su kara sannan su kara. To a haka garin ya zo ya girma. To wayannan mutane da ke yin zango a wurin farko wayanda suka yada zango ana ce da su Jurhum, asalin kabila ne daga cikin kabilun Adawa. To annabi Isma'il ya tashi da maganan da suke yi ne, shi yasa da ya tashi yaren da suke yi shi yake yi. To su kuma Larabawa ne aslan, shi yasa shi yana daga cikin akwai al'arabul ariba, Larabawa na asali, akwai al'arabu al-musta'ariba wanda Larabawa sun zama Larabawan ne amma original ne su ba haka suke ba. To Isma'il alaihi salatu wassalam rasulan manzo ne zuwa ga waɗannan mutane, nabiyan annabi ne daga cikin annabawan Allah madaukakin sarki. Malam ya ce wa fi hadha dalalatun ala sharfi Isma'il ala akhihi Ishaq. Ya ce a cikin wannan lokacin da aka kira annabi Ishaq da Yakuba ba a jingina mishi risala ba. Mun lura ko da muke karanta suratun Maryam din kissa annabi Ibrahim, shi aka ce wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub. Allah ya ce me wa kullan ja'alna nabiyya, ba a ce rasulan nabiyya ba. Mun lura to kuma shi Ishaq da Isma'il ubansu guda,
amma da aka zo wurin Isma'il shi aka kara mishi risala aka jingina da annabci. Suka ce ambaton risala tare da cewa wancan shi ma manzon ne, amma wurin lokacin da za a yi ma wannan shi aka kira shi da double title, ya nuna matsayin darajar shi fiye da wancan. kun gane magana? Ya ce wa fihi tashrifun wa fi hadha dalalatun ala sharfi Isma'ila ala akhihi Ishaq li'annahu wusifa bin nubuwati fakat. Saboda shi annabi Ishaq alaihi salatu wassalam cewa aka yi wa kullan ja'alna nabiya, amma da aka zo wurin Isma'il an sifata shi bin nubuwati war risala wa kana rasulan nabiya. Sannan kuma ya tabbata cikin hadisin annabi Muhammad. Shi mai ibn Kasir ya ce a cikin sahihi Muslim ne, amma na kuma Muslim sai na samu sabanin lafazin da ibn Kasir ya kawo. Kasan ni na duban littafi ko da ka ce nan ga yake ba na nakalowa zonce gura akwai shi na kuma abinda ya kawo cikin ibn Kasir, inna Allah asdafa min waladi Ibrahim Isma'il, shi ya ce wanga haka ya zo cikin sahihi Muslim. Da na koma cikin Muslim shi na ga inna Allah asdafa min kinanata, min bani kinanata. Ka lura ko haka wurin Muslim ruwayin da ya kawo kenan, amma lafazin shi da ya yi amfani da shi akwai shi cikin Musnad Ahmad, akwai shi cikin kuma sunan na Imam Tirmidhi. Saboda haka shi ne dakatar da nashi magana na kuma inda akwai lafazin da yake bukata. Malami ne da yake wazi, ko yaya kake wani lokaci zakiranka ya hayince ka iya ka san abubuwa da yawa, kuma ka san yana nan ya zama da ba a halari abin yake ba a shimawu yake. A wani lokaci zakiranka zai na iya ha'incin mutum, wannan ba komai ba ne, amma dai na yi tambihi ne. Ko da mutum ya je ya gan shi a haka, a lafazin da ya kawo akwai shi ruwaya ingantacce a haka nan, tare da cewa inda ya isharar akwai wannan babu wannan lafazin a wannan wurin. Ruwayan Tirmizi ta hanyar Abi Ammarin daga Wasilata ibn Askain shine yace kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allah asdafa min waladi Ibrahim Isma'il wasdafa min waladi Isma'il bani Kinana wasdafa min bani Kinanata Quraishan wasdafa min Quraishin bani Hashim wasdafa ni min bani Hashim. Ji annabi Muhammad ya ce a cikin ‘ya'yan annabi Ibrahim Allah ya zabi Ismail, to ashe shi ne zababbe kan Ishaq, shi ne abin da ake so a kafa hujja a ciki. Mun lura ko a cikin ‘ya'yan Ibrahim Allah ya zabi annabi Ismail alaihi salatu wasalam, a cikin ‘ya'yan Ismail kuma an zabi bani Kinana, a cikin bani Kinana an zabi Quraish, a cikin Quraish an zabi Hashim, a cikin bani Hashim kuma an zabe ni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ya zama annabi sallallahu alaihi wasallam sai da aka gama zaben zababbu wayanda suka fi kowa, daga karshe sannan aka zabe shi saboda shi ya fi kowa. Allah madaukakin sarki shine masani. Wasalisuha, magana na uku, rasulan annabi ne, nabiyan mursali. Mun ce annabi nabiyan za mu yi magana shi karkashin wa ma arsalna min rasulin wala nabiyyin illa iza tamanna. Wannan za mu zo mu yi magana shi a wannan wuri insha Allah ta'ala. Nan Allah ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zaka wa kana inda rabbih mardiya. Daga cikin kilarin da Allah ya sifata Isma'il alaihi salatu wassalam shine kana ya'muru ahlahu bis sala. Ya kasance yana ba da umarni zuwa ga ahalinsa da su kula da sallah. A wurin fassarar malamai a kula da sallah sun yi ittifaki shine sallah mashru'i waɗanda ke da ruku'i da sujada. Malamai sun ittifaki cewa irin wannan sallah shine abin da ake nufi da wannan aya. Amma wazzaka a wurin fassara zaka sun yi sabani, sun kawo kauli guda biyu, imma ya zama zakka na kudi ko kuma yana ba su umarni da salkaka zuciya da yin aiki don Allah. Kalmar zaka yana zuwa da ma'ana duka guda biyu, kamar yadda za mu gani cikin ayoyin da za mu fassara. Sa'an nan wurin fassara ya amuru ahalahu,
kalman ahlahu kuma malaman tafsiri kuma har wa yau sun yi sabani dangi guda biyu. Dangi na farko me ake nufi da ahlahu shine mutanensa wa'anda Allah ya aike shi a cikinsu. Fassara na biyu ahlahu shine danginsa makusanta wa'anda suke da karaba tare da shi. Wa'annan nauyin tafsiri guda biyu duka kowane daya yana da mahanga a shari'a da kuma abinda ake nufi a cikin wa'annan kalmomi. Shi kuwa Imam Bagawi yayin da ya zo tafsirin wa'annan da ya ce wa kana rasulan sai ya ce ila jurhum nabiyan annabi ne mukhbiran anillahi subhanahu wa ta'ala wa kana ya'muru ahlahu ya kasance yana ba iyalansa umarni sai ya ce kauma. Ma'anar iyalansa a nan shine mutanen da aka aike shi a ciki. Wakila sai kuma ya ce an kawo wata kauli daban ahlahu wa jami'a ummatihi, ainihin dangin shi makusanta da kuma sauran al'umman da Allah ya aike shi a ciki. Me yake ba su umarni? Bis salati, da yin sallah, waz zaka, da kuma ba da zakka. Sai ya kawo kissa daga Abdullahi ibn Abbas. Ya ce Abdullahi ibn Abbas ya ce yuridu allati farada Allah subhanahu wa ta'ala alaihim wa hiya al-hanafiyyatu allati uftiridat alaina ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ibn Abbas ya ce sallah irin wanda Allah ya wajabta ma al'umman a zamani, wannan addini ake kiran shi al-hanafiyyatu samaha, addini kenan na annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kuma irin sallan ce aka wajabta mana. A nan idan mun zo wurin ma'anan kalman ahlahu, kamar yadda a ijtihadin mu muka ce a cikinta akwai kauli guda biyu. Kaulin farko dangi, kauli na biyu shine al'umman da aka aike shi a ciki, kuma shine abin da Imam Bagawi ya zabi. Amma wayanda suke ganin ma'anan ahlahu su ne wayanda suka yi imani da shi a cikin al'umman shi, suna kafa shaida da ayan alkur'ani a kisan annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Allah yana cewa wa Nuhan iznada min qablu fastajabna lahu wa najjaynahu wa ahlahu min al-karbi al-azim. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yayin da ya addu'a ya kira mu ya roka, mu kuma su Allah muka karba. Sallah yana zuwa kasa ne ko yana zuwa sama ne? Ina nan sama. Ya karbe nawa? Sauran 15 minutes. Sauran 15 minutes. Me ne 13? 13 minutes. Ya saura. Allah sarki. Ta ba laifi. Allah madaukakin sarki yana cewa annabi Nuhu alaihi salatu wasalam yayin da ya roka fastajabna lahu, sai muka karba mishi addu'an da yayi. Fanajjaynahu, muka sayar da shi wa ahlahu, da dangin shi. Kalmar ahla nan mun sani annabi Nuhu kuma ba shi da matan shi da yaran shi kare suka sira ba, dukkan wayanda suka yi imani da shi sun sira cikin mai jirgin ruwa tare da annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Ashe kalmar ahl yana nufin wayanda suka yi imani da kai, suke tare da kai, ko kuma al'umman da kake tare da su. Yana zuwa a cikin alkur'ani da wannan ma'ana, kamar yadda aka faɗi kan annabi Lutu alaihi salatu wassalam, wa najjaynahu wa ahlahu illa imra'atahu kanat min al-ghabirin. Mun sayar da annabi Lutu alaihi salatu wassalam da iyalin shi, sai dai matan ta kasance cikin halakakku. Amma ai ba zai yiwu cikin adalcin Allah ya aiko annabi ya zo ya wazi, wani da wani su yi imani, wani da wani su kinji, in an zo sirarwa shi annabin kada ya sira, su mu'minan a gama da su da wayanda ba su yi imani ba halaka, ba zai yi ba. Mun lura ko shi yasa an sayar da su da iyali, bi ma'ana da wayanda suka yi imani da shi duka baki daya. Shi yasa kalmar ahli yana zuwa a cikin warabu, yana zuwa a cikin alkur'ani da ishara ga cewa jama'an da Allah ya aike ka a cikin su. Me ya jawo wayannan mutane suke fari wannan magana? Saboda wa kana ya'muru ahlahu bis salah.
ya kasance yana ba iyalinsa umarni da sallah. Idan ya zama da dangin shi kenan to sauran jama'an da aka aike shi cikin su ba don manzo ne su ba zai ba su umarni ba kenan. Ai ba zai yiwu yana ba gida kurum umarni da a yi sallah a yi zakka ya kare sauran al'umma ba. To wannan shi ya ja su suka fassara ahal bi ma'ana kaumahu, jama'an shi baki daya wanda Allah ya aike shi a cikin su. Wataƙila kun fahimci wannan magana. To amma wannan idan ya zama wannan sallah in ya zama sallan farilla kenan. To in ya zama sallan farilla dole ne a umarci kowa da kowa wanda Allah ya bashi umarni a kai. To amma shi kuwa Ibn Kasir sai ya karkata zuwa ga kauli na biyu cewa wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zaka sallan nafila ba sallan farilla ba. Sallan nafila ne idan ya tashi zai nafila a cikin dare sai ya tada iyalin gida da yara da mata duk a yi ta yin sallah tare da su. To irin wannan ibada bayan ya isar da manzanci na kowa in ya zo gida kuma yana kula da sallar dare, kuma idan zai yi baya yi shi kadai yana tara iyalin gida ana yi tare, to bisa kai ne Allah yake mishi kirari. Wataƙila magana ya waje kagai alkurani ba kai kana sallake shi da kake so in kuma kuna so sai mu ta karantawa irin na abin nan shi kenan sai mu ta karantawa mu gangara mu je mu sauke in ya so mu je mu komo. To amma tabbas ni a gani na a wannan zamani da muke ciki duk mutumin da yake so ya fassara alkur'ani yana bukatar lokaci ba alkur'ani. Dole ne kalmomin ka san ma'anarsu, sannan ka san abin da malaman tafsiri suka faɗi game da shi, sannan ka san dalilin da ya sa suka fassara shi da wannan ma'ana. To zai kawo rigima da yawa ya rage, zai kawo fitina da yawa ya yi sauki, zai kawo gobe in kana yin wani abu kaga wani na yin sabanin naka za ka fahimci ga yadda yake fahimtar abin, ga dalilin da yasa yake rike da shi, ka tuhume shi da kafurci, shirka, bid'a, menene duk wayannan rigima. Kaga wannan rigima da kaga yayi yawan nan duka ai rashin bincike ne ba, ai rashin zurfafa ilimi ne ba, rashin karatu ne ba. Yanzu da abin ya je nisa abin da aka yi shekara 10 ana fada, yanzu ana samun wayansu mutane suna dan rabowa, ana dan zuwa kasa kadan. Ina tuna lokaci ya riga kai, to kana inda rabbi mardiya yaddade da abun ubangiji. Shekarun bayan muna wurin can masallacin musofo inda muka fara kamawa, akan je a buga kasan malamai na waje sai a zo da shi wurin karatu mu da tambayoyi. Na ansa tambayoyi game da daya, game da rubutu, game da masu zane-zane, har mutum ya ce mai je kwaso kasan wayansu mutane ya kawo nan aka zo aka raba garin nan kyauta saboda irin wayan nan fitina akan maganan a sha rubutu da sauransu. Sakaran jiya na ji mutumin da aka taba kawo kaseti shi yana kwandaya mu duka, yanzu yana zuwa yana cewa wai da suka zo da farkon da yake an cakuda abin da ya suka kwandaya mu duka, amma yanzu hankali ya kwanta mutane sun da su sai sa ya kamata a fara ana musu. Kasar babu wani ya fi shekara 10 don kama wani ya fi shekara 10. To abinda mutanenmu ba su gane ba shine wannan karatu da muka zamna muna yi, ba mun zamna za mu yi wa'azi ba ne, ba mun zamna za mu yi ma public tafsirin alkur'ani a sharuwansu. Almajirai ne za su zamna su koyi karatu, sai sa za a karantar da su ilimi wanda gobe za su zama malamai da za su isar da sako ma al'umma. To wannan ya zama dole duk inda ko wani abu na lungu ka doko shi ka kawo kan teku, ko ba haka nan ba, saboda mai shi san akwai shi. Ka lura ko ya so in zai tashi zai fita ne da ilimi da basira bisa kan abin da yake, amma da abin ya saura kaman he kuma an riga an cika kunnen mutane da wannan he, sai sa in ka fara fadin wannan magana ana ganin kai ya za ka ce ibn kayyim ya ce a sharutu, ya za ka ce ibn taymiya ya ce a sharutu, ya za ka ce subun ba ma sun ce subun ba zo duk sun ce a sharu ba komai fa, su musulmin fa duka suna cewa a sha ba komai yau. To amma manyan almajiransu kuma suka zo suka ce duk wanda ya ma mushriki ne, ba ma kayi laifi ba ma bai da amfani ba, mushriki ne kai. Sakaran da aka kawo bidiyo shi sai na kallo shi na fashe da dariya na ce da sannu dai
abin da ya sa muke wannan karatun kenan a yi kokari a yi ba'asi kowane kalma ka san inda aka ajiye shi kuma ka san nawa aka fassara shi sannan fassarar da aka mai menene dalili yanzu muna maganar ahal manan ahal shine dangi zaka karanta a ayoyin alkur'ani da yawa inda Allah madaukakin sarki yake wa alahu annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yana ce da shi wa mur'alaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa annabi ibrahim faraga ila alihi fa jaa bi ijli samin faraga ila alihi ba kai ka fassara alihi zuwa ga wani abu daban don yayi baki sai ya tashi ya shiga wurin iyalin shi ya kawo musu abinci ka ce ya shiga da iyali alihi kai ka fassara zuwa ga al'umma ba za ka yi fassara shi ba zuwa ga al'umma shi sa akwai ahali ana nufin mu da iyali amma akwai ahali kuma ana nufin me al'umma wayanda suka yi imani da kai to amma in mutum ya fassara shi a haka menene dalilin da yasa ya fassara shi da wannan shine wahalan da muke yi mu nemo dalilan su tukuna a alkur'ani kamin hadisin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma wa kana ya'muru alahu bis salati waz zaka wa kana inda rabbih mardiya mutum ne yardadde abun Allah madaukakin sarki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin irin wannan sifa yana ba cikin gida umarni su yi aiki fiye da yadda aka saba mun lura ko alkur'ani ya ba mu umarni in mun kula da kanmu mu kula da iyalinmu ko anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun giladun shidadun la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun annabi sallallahu alaihi wasallam ya fada cikin hadisi rahimallahu rajulan kama min al-layli fa salla wa aykaza imra'atahu Allah ya saukar da jin kai da rahama ga mutumin da ya tashi cikin dare ya yi sallar lafiya da zai yi sheta da matar shi kima ta shi wani manzo Allah ya ce fa in abad nadaha fi wajhi halma mata ki tashi ya yayyafa mata ruwa ji annabi sallallahu alaihi wasallam sannan kuma ya ce wa rahimallahu imra'atan kamat min al-layli fa sallat wa aikazat zawjaha Allah ka yi jin kai ga matan da ta tashi dare za ta yi nafila ta tada mijinta kai mata shi mai wani ji annabi Muhammad ya ce fa in aba nadahat fi wajhi hilma in ya kita zuba mai ruwa fuskar shi saboda ya tashi shi ma a tashi a yi sallah tare hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa manzo Allah yana cewa duk mutumin da ya tashi dare ya tada matan shi suka yi sallah raka'a biyu za a rubuta su cikin azzakirin Allah kasiran wa zakirat ka san an sa ka cikin zakirin Allah kasiran wa zakirat ka san abin da ka zama kuwa kai ne musulmi na karshe a gun Allah da Allah ya tashi kisan sifan mu'minai ya kira sifan su guda 10 babban the last one da aka ambata wanda bayan shi baka yi ka zama komai shine wazakirin Allah kasiran wazakirati a'adallahu lahum maghfiratan wa ajran azima ayan suratul al-ahzab innal muslimina wal muslimat والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والعاشرين والعاشرات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات الله يجزي والذاكرين الله كثيرا والذاكرات shine da 10 wato ka tashi daga musulmi hal ka kai martaba daya na 10 to duk mutumin da ya tada matan shi dare shi da ita suka yi nafila raka'a biyu kawai Allah zai dibiya shi wannan wuri wa zai jaraba yau to za a jaraba insha Allah to amma ka gani gauraye su sun lusu kenan ko shi gauro ya lusu ko ba haka nan ba to Allah ka ji tausayi to lokaci ya riga ya kare insha Allah sauran talikin da akwai za mu yi gobe shi mu kisan annabi Idrisa alaihi salatu wa salam shi kisan annabawa ya kare sai mu gangara da karatu ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت مولاها فنعم المولى ونعم النصير اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وافتح لنا أبواب رحمتك وكن لنا وليا ونصيرا اللهم ربنا تقبل منا الصلاة والصيام واشرنا في زمرة خير الأنام اللهم إنا مؤمنين وامتنا مسلمين محسنين تائبين طاهرين لله رب العالمين لا مبدلين ولا مغيرين ولا فاتنين ولا مفتونين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين muna da dan kuma yana nan ya fito gida ya zo baya da lafiya Allah ya bashi lafiya yana cikin jinya Allah ya warkar da shi ubangiji ya tare kafadun shi
jiyan da yake yi Allah ya aikatare duk abin da za a sa a jikin shi na magani ko uka don a yi masa jinya Allah ya sa ya zama hanya ne na waraka gare shi duk waɗanda ba su da lafiya inda suke duka Allah ya ba su lafiya mun ce gauraye ba su cikin kana da mata gida an ka tashi shi ka koro kara ne in ta yi kai Allah zai ba ku zalika fadlullahi yutihi man yasha wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله